na taɓa faɗa yau ma muna fira na maimaita wannan magana na ce akwai wata mace da wani abu ya faru da ita za a yi mata kishiya ta tayar da hankali aka gaya min na kirawo ta ina mata faɗa addinin musulunci ya ba mijinki dama ki ƙara aure ya ƙara aure saboda haka karki hana shi ki fatan Allah ya zaunar da ku lafiya nayi ta mata nasiha sai ta ce mun ni fa ba kishi nake yi ba da auren shi ta ce makomata nake kallo ku ji wannan magana da kyau ta ce yanzu na sanya muke rayuwa ma'aikacin gwamnati ne albashi yake ɗauka a yanzu haka abin da yake ɗauka da shi muke rayuwa yakan kawo mana kayan abinci mu yi wata muna ci har wani albashin ba mu da matsala ta ce ina da yara da shi yanzu ya tashi zai yi aure ya ce zai je cikin albashin shi ciyo bashi a banki loan ya zo ya yi gida ya ƙara ɗakin da zai sa matar kuma ya yi aure ta ce abinda nake tsoro shine idan ya ciyo bashi abinda za a rage masa na albashi ba zai iya rike mu ba kuma gashi ya ƙaro mace don haka za mu koma rayuwa ne ta buƙatar abinda za mu ci ta ce kuma ni ke da ƙananan 'ya'ya zan fi kowa takura ta ce ni wannan ne dalili na ƙin auren ta ce daga ƙarshe za mu zo mu shiga wahala ne kuma ba wanda zai zo ya taimake mu ni za a bari da yara suna mun kuka na yi shiru na ga anan da ya tafi na gane me yake faruwa kuma wallahi wannan abin da ta faɗa shi ya faru ya je ya ciyo bashin ya yi auren suka shiga takurar ya zama na wallahi tallahi rana takan fito ta kusan faɗuwa ba su da abin da za su karya kuɗin shi sun tafi wajen biyan bashi sai gashi mutumin da matar shi kullun za a ganta cikin mutunci wallahi tallahi akwai lokacin da in an ganta za a iya mata hawaye ba tatsuniya nake muku ba abin da ya faru ne reality don saboda Allah wannan abu to ba wannan ne ma abin tashi hankalin ba wannan auren da yayo matar tana haihuwa ɗaya suka rabu ya dawwamu kuma cikin wannan kangin abubuwa kai ina zato har yanzu ba su koma seti yadda suke adaba har yanzu wannan ne abin shine asali